Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Kada wata nan kada la ila la ku ta kama aiki ta gurin kada wata nan nace ko. Kar mu taka almasi. Subhanallah mala. Lafiya kalau ya ibada. Alhamdulillah. Nace lafiya kalau ya ibada. Adala me ga tafi da ku. Wato mala wannan alaji. Ina ji. A cikin shi yana biyarwa Kace yaki guda aljanna ya tare a gidan. Ka dana sabe dana sabe. Ka mun takalmi masa masa. Mu aljanu da muke daure su wani irin aljani ne baran daure shi ba a duniyar nan. Aljani bajin aljani koran aljani yalan aljani bilan aljani da so ga jin daure su wanga babban malami. Alquran Allah wanga babban malami. ba magana ba ta kai muje wallahi kai ka zo kula min da gida. Ka zo ka fara sa takalmi wallahi. والله انا من ترى سربينا لا يا مصدر والله